بسم الله الرحمن الرحيم وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا ما شاء الله الحمد لله gaba addinin musulunci a jihar Bauchin Yakubu an gina wani katafaren masallaci wanda aka yi masa lakani da Sheikh Tahir Islamic Center wanda yake a Wundi Street. Masallaci ne mai hawa uku, akwai bangaren underground, akwai tsaka-tsaki, akwai kuma bene hawa daya, akwai kuma bangaren maza da bangaren mata, akwai bangaren Islamiyya, akwai babban hall da kuma matsakaici domin tarurruka. Masallaci ne da aka tsara shi tamkar a ƙasar Larabawa. Kai in takaice muku babu kamar sa a ƙasar nan. Za a bude wannan katafaren masallaci mai suna Sheikh Tahir Islamic Center a gobe Juma'a 27 ga watan Sha'aban shekarar 1445 Hijiriya, wanda yayi daidai da 8 ga watan uku shekarar 2024 da misalin karfe 1 na rana a Wundi Street da ke jihar Bauchin Yakubu. Allah ya fara ikon halarta. آمين ثم آمين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.